Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So insha Allah wannan bidiyon kusan wannan bidiyon shine bidiyon mu na farko a cikin wannan Telegram channel namu ko kuma in ce YouTube channel namu baki ɗaya. So a wannan bidiyon zan nuna maka a matsayinka na Airdrop hunter, so yanda zaka saita wallet ɗinka ta Metamask wallet, domin ita ce kusan da ita zaka dinga yin komai da duk wani abubuwa da ya shafi wannan harka tamu. So da farko abin da zaka yi, zaka shiga cikin Play Store ne, in ma iPhone ne da kai zaka shiga cikin App Store. So in ka shiga cikin App Store ko Play Store, so abin da zaka yi searching shine sai kai searching Mrs. So Mrs browser, Mrs browser kun ganta nan, so sai kai clicking ta fito. So wannan shine Mrs browser ga ta nan. So gashi na yanzu ya gama updating, yana installing features din. So okay, bayan ya gama updating abin da zaka yi shine zaka danna open. So bayan ka danna open zai bude ma kamar haka ne. So wannan shine Mrs browser. Abin da zaka yi shine a nan gurin, so idan kana so ka yi downloading ita wannan wallet ta Metamask wallet, so zaka dawo nan sai ka rubuta Metamask, metamask.io, kun gan shi nan. So sai ka danna alamar searching, ka tafi searching kenan. So gashi nan ya tafi searching. So bayan ya bude ma haka, idan ka kula ka gani, idan ba a desktop site ya bude maka ba, so akwai buƙatar ka mai da shi desktop. So yanda zaka mai da shi desktop shine zaka tafi nan gurin, ga wasu ƴan ɗigogguna nan guda uku, ga su nan guda uku. So wannan ɗan ɗigoggunan guda uku, so su ne zaka taɓa. In ka taɓa wannan ɗigoggunan guda uku za ku gan su. So abin da zaka yi, zaka ja ƙasa. Idan ka ja ƙasa ga wani wuri nan desktop, kun gan shi nan desktop. So ka tabbatar yayi wannan goat din, shine zaka ga site din ya koma ma desktop kamar irin na computer. So bayan ya koma ma desktop kamar dai haka, sai ka zo ka danna wannan download for wannan alaman Chrome din, sai ka danna shi gashi nan. So gashi nan yana loading, zai bude. So bayan ya bude maka haka, so zai iya fito maka kamar haka a zoom in, sai ka sa hannunka biyu sai ka maida shi. Na alama nan an ce maka add to Chrome, shi nan add to Chrome. So sai ka danna shi, zaka sauke shi kenan kamar kai downloading din shi. Gashi nan zamu ce mu ba su permission, sai ka danna OK. So gashi nan yanzu zai sauka. Bari yauwa, bayan ya gama sauka haka zaka ga rubuta ma a wurin remove from Chrome. So abin da zaka yi shine kawai zaka zo ka danna nan sama, gashi nan wani dan alama gashi nan. So nan zaka zo ka danna. So in ka danna shi, gashi nan ta fito kamar yadda kuke gani, ga ta nan Metamask. To abin da zaka yi kawai sai kai clicking akai, gashi nan zai bude. So bayan ya bude maka haka, sai ka danna wannan I agree din nan. So sai ka ja ƙasa, ka ƙara danna I agree ko ka danna no thanks. So abin da zaka yi da farko anan shine ka sa mata password. Menene password din da zaka sa? Zai kasance a koda yaushe tunda ka zaka fara wannan harka ko kuma ma ka dade a cikin ta, ka kirkiran ma kanka wani strong password wanda zaka hada shi na farko da capital letter, small letter, da special characters da kuma numbers. Bari na baku misalin yanda za ku tsara strong password ɗinku. So abu na farko a nan wurin, abin da zaka, so yanda za ku tsara strong password ɗinku kamar yanda kuke gani gashi nan. So abu na farko, yanzu ni idan zan iya tsara strong password ɗina, kawai zan sa ne, amma ba wai shi bane strong password ɗina. Kawai zan yi muku explanation ne yanda kai ma zaka iya bi haka, na dan baka wani dan hint akan yanda zaka kirkira naka strong password ɗin. So kamar yanzu misali a ce wannan, kamar wannan dot ɗin, kaga kamar za a ce mata special characters ne, tana ɗaya daga cikin su, ga ta nan wannan dot ɗin. So misali, ko kuma ka sa hash ɗin nan, ko wannan alaman dollar, ko wannan, to duk ga su nan dai, waɗannan dai duk special characters ne wanda zaka iya amfani da su ɗaya ko biyu a cikin password ɗinka. So ni yanzu bara ku ga yanda zan yi. Misali kawai zan saka haka, kun gani misali
sunana Aliyu EU. So kun gani Aliyu. So abu na ƙarshe da zan iya sa Aliyu, sai in zo nan sai in saka wasu nambobi haka kamar guda 4. Misali sai in saka 45. So kun ga wannan duk inda za a je wannan ya cika strong password. Babu wani wuri da ake buƙatar strong password da za ka sa wannan password ɗin ba a karɓe shi ba. Za mu saka password ɗinmu kenan da muke so mu amfani da shi a kan wannan exchange ɗin kenan, akan wannan wallet ɗin na Metamask. So gashi nan bari in sa password ɗin da za mu yi amfani da shi. Gashi nan zan sa shi. So nan ma gashi, sai ka dawo ƙasa kai confirming. So in gani ya zama na abin da ka sa a sama shi za ka zo ka sa a ƙasa. Bayan ka gama sakawa sai ka zo ka danna wannan I understand ɗin. So bayan ka gama dannawa, abin da za ka yi shine kawai sai ka zo ka danna create wallet. So bayan ka danna create wallet, so wannan bidiyo ne wanda suka ɗanyi akan yadda za ka kiyaye wasu abubuwa na wallet ɗinka kamar irin su paise recovery naka. So gashi nan, so kawai za mu zo mu danna. So gashi nan yanzu wallet ɗinmu ya buɗe. So gashi nan yanzu mun buɗe Metamask wallet ɗinmu. So yanzu abin da za mu yi shine na gaba za mu je mu ɗauko paise recovery ɗinmu, sai mu zo mu adana shi. So gashi nan kamar yadda kuke gani, za ka zo ka ƙara danna nan kenan, sai ka zo ka danna Metamask. Bayan ka danna gashi nan ya buɗe. So bayan ya buɗe, abin da za ka yi shine a nan sai ka zo ka danna ga wasu ɗan ɗugagguna nan guda 3 a ta nan. So sai ka zo ka danna su. So bayan ka danna su ga alamar settings, gashi nan alamar settings, sai ka zo ka danna ta. So bayan ka danna ta ya buɗe, sai ka zo ka taɓa kan wannan security and privacy ɗin nan. So bayan ka danna shi, sai ka zo ka danna wannan sai ka zo ka danna nan recovery phrase ɗin nan, gashi nan. So bayan mun danna shi, sai mu danna get started. Bayan mun danna get started, so kawai sai ka zo ka danna shi. So bayan ka danna shi, sai ka zo ka danna yes ɗin nan, wannan yes ɗin kenan. So bayan ka danna shi, za su ce ka saka password ɗinka da ka sa na buɗe wallet ɗinka kenan, sai ka zo ka danna shi. Gashi nan kamar haka muna sawa. So sai ka zo ka danna next. Bayan ka danna next, za ka zo kai dan long print ɗin nan wurin. So bayan ka buɗe ka danna, za ka ga paise recovery ɗinka nan ga su nan kamar yadda kake gani. Ni dai ba lallai su buɗe nan wurin yadda mutane za su gani ba, amma wannan su ne paise recovery ɗinka ga su nan. Wasu kalmomi ne guda 12, waɗanda wannan kalmomin guda 12 su ne ma'adanar wallet ɗinka. Waɗannan kalmomin guda 12 su ne ma'adanar wallet ɗinka. Sai ka samu guri ingantacce ka adana su. Za ka iya copying nasu, ka je ko kuma ka samu paper da biro ka nitsi ka zauna ka rubuce su kalma bayan kalma, rubutu bayan rubutu. Duk kalma yanda ka ganta a haka za ka rubuta ta, kar ka rage kar ka ƙara, in small letter ne ka sa small letter, in capital letter ne ka sa capital letter. So da a ce za ka rasa wallet ɗinka ko kuma a'a ka canza waya ne, so wannan paise recovery ɗin naka su ne za su baka damar da za ka iya dawo da wallet ɗinka. Wannan paise recovery ɗin in ka zo login ɗin wallet ɗinka, ma'ana za ka dawo da wallet ɗinka kenan, za su tambaye ka waɗannan kalmomin guda 6. So in suka dawo, in ka sa su, shine wallet ɗinka zai dawo da duk abin da yake cikin wallet ɗinka, da duk wasu nasarori da kuɗi da suke cikin wallet ɗinka, komai zai dawo. Amma idan ka yi sake da waɗannan recovery phrase ɗin naka suka ɓata, so ka yi losing komai da ka sani. In na ce ma komai duk duniya ba wanda ya isa dama da abinka. In dai kai losing ka sake ka manta ko ka rasa su ko ka watsar da su baka adana ba, so duk duniya ba wanda zai iya dama da wannan
recovery da wannan wallet din naka kai losing dinta, ko nawa ne a ciki, ko miliyan nawa ne a ciki, ka riga ka rasa su. So wannan kenan yanda ake creating Metamask wallet, da yanda zaka adana price recovery dinka. So in Allah da next video a wannan channel namu zan dinga kawo videos na airdrops masu inganci insha Allah. Ka yi following na wannan channel, ka danna subscribe, sannan ka yi join Telegram channel namu domin samun sabbin videos dinmu da airdrops da mining akai-akai insha Allah. Thank you.